misali a ce ga ciwon da ya ƙi warkewa wanda ake tunani kamar me a ce ciwon nono ne ya ƙi warkewa ko wani gyambo ne ya ƙi warkewa, to abin da nake so da kai ɗebo sashin itacen bagaruwa tamu ta gida, bagaruwa wanda ake jima da ita, ɗebo sassaƙenta, ka ɗebo ganyenta, ka ɗebo 'ya'yanta, ka niƙa su su nuku su yi laushi. In ka niƙa su suka nuku suka yi laushi, to zuba musu fitsarin raƙumi ka cakuɗa ka cakuɗa ka cakuɗa, ba kwarawa za ka kwaɓa ba, cakuɗawa za ka yi ka birshina. In ka birshina ka tabbatar da fitsarin raƙumin nan ya shiga cikinsu, sai ka shanya ya bushe, ka tankaɗe ya laushi. Duk ciwon da ya fi ƙarfin jikin ɗan adam yake ruwa ya ƙi ƙonewa, ko da ciwon mama ne, ɗebi wannan ruwan ka dinga zubawa, ka dinga zuwa wannan garin ka dinga baɗawa bayan ka wanke ciwon da irin abubuwan da ake wanke ciwo, baɗa wannan abin garin ka gani in Allah ya da duk ƙwayar cutar da take kan wannan ciwon, to insha Allahu za a samu waraka.